alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Mahadi Ado Ibrahim, kamar yadda kuka sani. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka. Sannan wannan shiri na mai albarka daga tashar Mahadi Tech. Darasin mu ne zan nuna muku wani sirri mai muhimmanci akan WhatsApp. Duba da muna tura sakonni da sauransu, amma me akwai sakuna waɗanda baka so wani ya gani ko kuma wani sirrin ka ya fita tsakaninka da wani. To kusa da kan cewa a cikin WhatsApp akwai gurin da zaka iya saka duk sakon da ka tura wa mutum, akwai lokacin da kawai zaka ce wannan sakon ya bace kwata-kwata, mutumin da ka tura ba zai ƙara ganin wannan sakon ba, ko da a ce ya koma ya je yana neman wannan sakon tsakaninka da kai da shi. To kafin nuna muku wannan settings din da kuma sirrin da zan nuna muku, tashar da ta dauki nauyin wannan bidiyon ita ce Sudais Kura, kamar yadda kuke gani. Wannan yaro ne dan shekara 2 da wajen ko wata 8 haka. To tashar da aka bude masa, mahaifiyarsa ta bude masa, tasha ce wadda yake karatun alkur'ani. A shekarunsa dai dan karami kamar yadda kuke ganin sa, a ce yaro dan karami kamar wannan ana koya masa karatun alkur'ani har aka ce za a bude masa tasha. Ko da a ce ka iya inda yaron yake karantawa, amma me zaka ji daɗi a ce wannan musulmi dan uwanka ne yake karatun alkur'ani kuma irin wannan shekarun nasa. To da Allah jama'a, idan ku shiga wannan tashar tasa, ku ƙara masa ƙarfin gwiwa da kuma iyayensa da suke ƙoƙarin su ga kan cewa wa'ansu da misali ba sa jajircewa wajen koyar da yaransu karatun alkur'ani ko kuma wajen mai da hankali wajen ilimin 'ya'yansu. To da Allah ku yi musu subscribe don ku ƙara musu ƙarfin gwiwa kamar yadda kuke gani. Idan ku shiga wannan tashar tasa, da Allah ku danna masa subscribe, sannan kuma ku danna masa ƙararrawar sanarwa, inda za ku dinga samun karatuttukan alkur'ani mai girma daga gurin wannan yaro Sudais Kura. Sannan zan saka muku link din wannan tashar tasa a description, yadda za ku je ku danna sai ku yi masa subscribe. Kuma wannan abin ni kaina na ji daɗin yanda yaron na aka ce wannan yaron mai shekaru kamar wannan mahaifiyarsa tana koya masa wannan karatun, ya burge ni. Kaga idan mutum zai yi aure ko kuma yana shirye-shiryen samun budurwa ko wani abu, kaga sai ya mai da hankali wajen samun wadda za ta jajirce wajen karatun 'ya'yansa da kuma duk wani abu na ci gaban 'ya'yansa da ya danganci harkokin ilimi. To mu shiga da nuna muku wannan sirrin da na ce zan nuna muku. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Kamar yadda na ce zan nuna muku wannan abin mai sirri kuma mai matukar muhimmanci ga duk mutumin da yake yin WhatsApp. Yanzu bari mu shiga cikin WhatsApp din mu gani. Ina amfani da WhatsApp business, amma kowane WhatsApp ka shiga ma zai yi maka. Misali na danna akan WhatsApp, to sai ka nemo mutumin da misali kake tura wa sako, kana son kuma sakon da ka tura masa baka so saboda misali ka tura masa sirri, wata ran a ce sirrin ka ya fita. To kana so wannan sakon duk bayan kwana 7 in dai ka tura masa abu ya goge da kansa. To ya zaka ka saita wannan settings din? Misali ga wannan bawan Allah Tanimu, ina wannan da shi, sai ya kasance ina so duk chatin din da na tura Tanimu bayan kwana 7 ya kasance ya goge. Ya zan yi? Sai yanzu in danna akan nan, ina dannawa akan nan sai na yiwo ƙasa. Kana yiwo a ƙasa, kun ga gashi nan guri da aka rubuta disappearing messages, sai ka danna akai. Kana danna akai zaka iya zaba duk bayan awa 24 kake so sakon ya goge idan ka tura wa mutum, ko kuma duk bayan kwana 7, ko kuma duk bayan kwana 90, ma'ana wata 3. Duk sakon da ka tura wa mutum in dai a WhatsApp ne da yayi awa 24 zai goge kansa, ko da ba kai ka goge ba. Yanda me, a cikin mu akwai masu tura wasu sirrukan su, a cikin mu akwai masu yi wasu magana ta sirri, kuma wasu daga cikin mu akwai wanda zaka ka tura masa abu amma ya ci amanar ka ya tura wani, ko kuma ka tura wani abu da ya danganci password ɗinka ko wani lambobin sirrinka. To duk zaka iya amfani da wannan hanyar. Duk sakon da ka tura wa wani daga cikin abokananka duk bayan awa 24 ya goge, ko kuma duk bayan kwana 7, ko kuma bayan kwana 90. Idan kuma baka so sakon ya goge, ko kuma akwai sakon da ka tura wa mutum na dan lokacin kake so ya goge bayan awa 24, idan ya goge zaka iya zuwa ka kashe wannan abin. To ko sai ku ci gaba da yin sakunan ku kamar yadda kuka saba. Amma in da ya zama akwai sirri tsakaninka da mutum, kana turawa kuma kana tsoron kada abin ya fita, sai ka bar shi awa 24. Awa 24 ya fi. Duk bayan awa 24 duk sakon da ka tura wa mutum in dai ka kunna wannan abin to zai goge da kansa, kuma shi wancan bai isa ya ga me ka turo ba, sai dai din screenshot yayi kafin awa 24. Amma in dai ka tura mai sirri, ko kuma an wataran ana cikin magana wani ya koma ya je yana neman wani bayananka, to kawai in dai ka yi wannan abin ko ya je nema ba zai gani ba. Yanzu kun gani me aka ce, make messages in this chat disappear, ma'ana sai duk sakon da ka tura zai bace. Kun gani me, for more privacy and storage, all new messages will disappear from the chat for everyone after the selected duration.
ma'ana duk wannan saboda sirri da kuma mai rage cikar memory na kan waya, duk wani sako da ka tura wa mutum zai disappear, ma'ana zai bace. Kun ga zai taimaka wajen memory ka ba zai cika ba. Amma mai wannan abin yana da matuƙa, duk mutumin da ka tura wa sako in dai ka san sirri ne, ka zo ka kunna nan gurin ko kuma ka ƙara kwana 7 ko kuma awa 24. Amma ni a shawarce in dai har sirri kuke da mutum, awa 24 yafi. To wannan shine sirrin da nace zan nuna muku. Duk bayan awa 24 da abin da ka tura ya goge kansa, ko da baka goge ba. To jama'a, da fatan kun ji daɗin abin da na koyar. Kuranin da ne kuskure kuma ku gafarce ni. Idan wannan shine bidiyon ka na farko akan channel ita, da Allah ka danna mun subscribe, sannan ka danna mun ƙararrawar sanarwa, inda zaka dinga samun sababbin shirye-shirye na da zarar na saki.